talakawan ba za mu yi musu haka ba za yanzu kaga tunda aka raba wannan shinkafan nan gwangwani biyu kaga har yanzu ba mu ƙara ba da wani abu ba to ran kai daɗe me zai hana mu bari ƙarshen 2026 ana end of 2026 za mu shiga 2027 sai mu fara kyauta da sadaka. Ina ga haka za ka san shi talaka manta wahala ya shi sadakan nan ba dan Allah muke a dan mu samu ci abin da zamu kakkace wai dan Allah ran kai daɗe abu ɗaya ne muna yi ne dan abu ɗaya ne ni ran kai daɗe har gobe nake tsara tana wannan alƙawarin bizan nan da aka yi mun wanda za a bar ƙasar nan da yau ko yanzu so nake kawai in ji talakawa na kokawa in ji an gwagware wacce ido in ji an tsaka wacce da ya fara ni ne ko ne ga labari dan kai da ba za a sha jinin talaka ba sai ana gab da za a fara siyasa lokacin ƴaƴan talakawa za mu rika hadawa faɗa nake ka nuna musu karfin iko na a cikin fulkosan fara din nan yanzu ma suka sani so nake a nuna idan ka je majalisa kaka sake ka kai kukan talaka guda daya dan ran talaka ba bakin komai yake ba bakin komai yake ba saboda ai suke jama kansu mu ci ubansu mu ba su wahala su manta